طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاء نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار معاشر الإخوة الكرام أهل السنة والجماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dangin godiya ya tabbata ga sarki Allah ubangijin sarauta ga gar misali sarkin komi da kowa baki daya sira da amince Allah ya tabbata afsa ga manzo sira manzo rahma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ni manzo Allah ne yazo da sako Allah bawa abin da zai kai mu aljanna wannan manzo sai da nuna mana haka bawa abin da zai nisantar da mu gabare aljanna sai da mu nasawa ya hore mu munisanta gabarin wayannan ababe baki daya muna gode ma Allah madaukin sarki wanda ya kaddara saduwar mu a wanga bigire mai albarka a cikin wanga masallaci mai albarka jami'ut taqwa karkashin makarantar mu na darul hadith inda muke haduwa kowanne sati muna karatu a cikin littafin nan mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa littafin babban malamin mu الشيخ محمد بن صالح العثيمين وانده يكي يبغى اكم وانغا ببا اكيدا اكيدا اهل السنة والجماعة تباية الله كما ينمك سني هجراء النبي محمد صلى الله عليه وسلم بريس مكة زوا مدينة يورانا الخميس منا اتكم وطن رجب رجب ينا رقانا الشرين دشيدا هجراء موزو الله صلى الله عليه وسلم بريس مكة زوا مدينة yau yana da shekara 1442 1442 years ya dace da miladiya na annabi Isa kamar yadda suke fariwa muna cikin watan March March yana da kwana 11 aiwa annabi Isa yau yana da shekara 2021 muke haduwa a wanga bigire muna fata wannan lokaci idan kiyo mai za ta kafa muna shedan kirki gaban Allah Allah sa haka al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka saba kowanne lokaci kan mu shiga cikin karatu muna fata mu tabbatar da wayan ga ababe guda biyu masu muhimmanci a cikin rayuwarmu na farko mu sarkake niyya zamu yi wanga zama ba don kowa ba saboda Allah kowa ya sarkake niyyarsa dai zauna a cikin wannan lokaci ba don kowa ba saboda Allah mai magana ya sarkake niyyarsa zai zauna saboda Allah mu masu saurara mu sarkake niyyar mu za mu zauna mu yi saurara ba don kowa ba saboda Allah don domin abinda za yi saboda Allah shine abinda za samu lada kai bayan an sarkake niyyar za zauna saboda Allah jagoran tafiya malami mai isar da sako wanda zai ce muna mu yi wanda zai ce muna ka mu yi wanda zai hana mu ko wanda zai horo mu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama a cikin karatun mu tun farko har karshe lokacin da zamu ce ayi wani abu kan mu ce ayi wannan abu ko mun ce ayi abu kaza mu tabbatar da abin nan da maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko mu tabbatar da abin da aya alqur'ani ko da hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan shine idan kun yi kun tabbata akan karantar suwa na addinin musulunci ya dace da alqur'ani sa'annan da sunnoni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah
hawa yau muna tare da littafin mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa. A wancan sati mun yi karatu Sheikh Usaimin na bara jawabi game da waɗanda suka bid'antar da kason tauhidi da aka yi guda guda uku. Malum ma suka ce tauhidi ya kashkashi uku, muna da tauhidur rububiyya, muna da tauhidul uluhiyya, muna da tauhidul asma'i was sifat. To akwai wasu ƴan bid'a kaman sufaye, kaman ƴan shi'a da sauran wasu akido suna da fadi wanga magana bid'a ne. Ya za ce tauhidi na nan daban-daban har guda guda uku. To Sheikh Usaimin shugabanin ya shiga cikin karatu sai da ya ba da jawabin wanga magana, saboda littafin da namu karanta tun farko har ƙarshe yana tattare da wayan ga ababe guda guda uku. Yana maganan tauhidi ne, in ma ka ga maganan da zai yi yana da alaka da tauhidul rububiyya, ko yana da alaka da tauhidul uluhiyya, ko yana da alaka da tauhidul asma'i was sifat. To sai ya kasance ya kamata ya yi bayanin wayan ga ababe guda uku sosai, kowanne yanmu ya fahimci wanne ne kowanne ɗaya daga cikinsu, sa'annan ya shiga cikin karatun. Saboda dukkan akidu da kaga mun sha bamba da su duka, in ma tauhidul rububiyya ya haɗa mu da su, ko tauhidul uluhiyya, ko tauhidul asma'i was sifat, wasu akidun ma gaba ɗaya duka gaba ɗaya ya haɗa mu da su, ba mu haduwa ciki gaba ɗaya. Su ne a tauhidul rububiyya ba mu haɗu ba, haka a tauhidul uluhiyya, sa'annan aka tauhidul asma'i was sifat, ba mu haduwa da su. To shi sa Sheikh zai yi maka bayani ka fahimci maluma ahli sunna da suka ce an kasa tauhidi gida uku, ar-rububiyya da al-uluhiyya da al-asma'u was sifat, ba komai bane. Saboda abinda ake so a yi shine a bar ka gane wayan ga ababe guda guda uku ga she sun tabbata a cikin zuciyar musulmi, san tabbata sannan ka zama cikakken musulmi. Kan wayan ga ababe guda guda uku muke kiran kanmu ahli sunna. In ka yarda da wayan ga ababe guda guda uku ka tabbatar da su, she ka cika ka zama dan ahli sunna wal jamaa. To bawan Allah, babu babban arziki a cikin rayuwarka yau kaman ka wayi gari kana tare da akidan ahli sunna wal jamaa. Saboda wanga akida shine akidan gaba daya a duniya, da musulman da waɗanda ba musulman ba, a ta arna da suka zauna suka yi nazarin addinin musulunci, sun tabbatar waɗanda suke karantar da cikakken sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke karantar da cikakken musulunci sune ahli sunna wal jamaa. Saboda babu wani akida face ka samu inda ta tattara wasanni da wargi ta kara makanta. Haka in ka doko shi'a za ka samu, ka doko tijjaniya za ka samu, ka samu kowane akida in ka doko sai ka ga alaman ga dangi na wasanni da wargi da ta jigo ta zuba makanta. Shi sa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan babu shakka akai, wayanda suke sai akan karantarwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa ga alqur'ani da ingantattun hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sune ahli sunna wal jamaa. Shi sa bayan Allah ka kaman kowanne lokaci muna addu'a mu ce Allah ka tabbatar da mu akan aqidan sunna, ka rayar da mu akan aqidan sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu ka kashe mu akan aqidan sunna. Allah, in zaka tada mu ranar tashi alkiyama ka tada mu ahli sunna wal jamaa. Kaga wannan in ba ka yarda da abinda kake kai ba, kake kai wanga addu'a dan bid'a. Bai yace Allah ka tabbatar da ni misali dan tijaniya, bai yace Allah ka tabbatar da ni akan tijaniya, ka kashe ni tijaniya, ka tada ni ranar tashi alkiyama tijaniya. Shi da kanshi ya san ya fadi wanga abu yana ja ma kanshi bala'i. Amma ahli sunna shine ko ina yake zai ce Allah ka tabbatar da ni akan sunna, ka rayar da ni sunna, ka kashe ni sunna, ka tada ni ranar tashi alkiyama ahli sunna wal jamaa. To Allah sa haka al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awai yo Sheikh Usaimin na bada martani ga bai waɗanda suka bid'antar da cewa tauhidi ya kashkashi uku. To yau kuma malam zai bada sabon jawabi akan wanga magana. Kisa malam ya karanta muna mai malam ya fadi. Wa nahnu la nadhkuru hadha muta'abbidin lillahi bi. Sheikh Usaimin yace da muka ce tauhidi ya kashkashi uku, akwai ar-rububiyya, akwai al-uluhiyya, akwai al-asma'i was sifat. Sheikh Usaimin yace bayanin ga da malumin sunna suka yi a cikin littattafansu,
la nadhkuru hadha muta'abbidina lillahi bi ba mun fari wanga magana ne saboda zamo ibada a cikin addinin musulunci bane fadi wanga magana ba ibada bane cikin addinin amun gane ko saboda kan a ce ma abu bid'a ne shin an ce ya zamo ibada to lokacin shi a ce mai bid'a dan domin kan a kire shi da bid'a wanda yace wannan abin na ibada ne mun tambaye shi ba mu aya alqur'ani ko hadisi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke nuna wanga abu ibada ne to idan muka tambaya sai aka ki ba mu aya aka ki ba mu hadisi sai mu ce to wannan bid'a ne ba ta ba addinin musulunci to sai shekhu usaimin yace da muke cewa tauhidi ya kashkashi uku bayanin mun ga ba mu ce ibada bane idan kai imani da wanga kana da lada kaza ba kun gane ko da malumin sunna suka ce misali maulidi bid'a ne wanda ya kirkiro maulidin ko masu maulidin akwai wanda suka ce wanda ya saya yayi maulidi kaman wanda ya saya arafa ne kaga kenan ladan wanda ya saya arafa da ladan wanda ya saya a wurin maulidi duka dai ladan su daya kaga an rubuta mai lada to sai mu ce wanga ladan a ba mu aya alqur'ani ko hadisi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ba samu aya alqur'ani ba samu hadisin manzo Allah ba sai mu ce to wannan bid'a ne wanda yace karanta salatul fatih so guda tana daidai da alqur'ani so 6000 sai mu ce ba mu aya alqur'ani ko ga ba mu hadisi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar da wanga magana idan ya kasa bayewa sai mu ce to shi dai wanga abinda ka fadi ayi ga wannan bid'a ne saboda ba alqur'ani ba shi kuma a hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd dukkan wanda ya kirkiro wani abu a cikin wanga al'amarin mu me kenan musulunci kazo kace wannan musulunci ne ma laysa minhu alhalin wannan abu bashi tare da bashi cikin addinin mu shine an bincike alqur'ani bashi an bincike hadisan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa radd wannan abin korewe ne ba za mu karbe shi ba shesa muce tauhidi ya kashkashi uku la nazkuru zalika muta'abbidina lillahi bi ba mu yi wanga bayani saboda mu yi ma Allah bauta ba fadi wanga magana ba muce bauta bane ko muce idan kai imani da shi kana samun lada kaza bane amma wa inna ma me yasa muka ambace shi walakinna nazkuru hadha muqarribina lil'ilmi ila tullabihi shabu samina ce muce tauhidi ya kashkashi uku nazkuru hadha muna ambaton wanga magana ne muqarribina lil'ilmi ila tullabi muna son mu kusantar da ilimi zuwa ga almajiranta ne kenan wanga magana magana ne na almajirai shine a ce tauhidi ya kashkashi uku an yi maka bayani ne ba don kuma saboda a kusantar maka da ilimi saboda mai ilimi ka gane menene matsayin akida ka zama cikakken mai bautar Allah ka zama mai akida cikakka ya kamata ka tabbatar tauhidin nan tana nan fuka-fuki daban-daban wayannan fuka-fukan gaba ne ya kamata ka tabbatar da duka lokacin da ka tabbatar da duka to tauhidin ka ta tabbata amun gane ko ke sa shehu samin yace nazkuru hadha muqarribina lil'ilmi ila tullabi ke sa wani abu fa huwa idhn na'am wasilatan wa laysa qasdan fa huwa idhan wasilatan wa laysa qasdan shehu samin yace wanga anya ne saboda mu kusanto maka da ka gane wane ne Allah amma ba muna nufin Allah shine guda uku ba muyi wannan ne saboda mu kusanto maka gane Allah ka gane wane ne Allah ka san kai da dake ma Allah bauta me ake nema wuri ka me ake so ka sani ka tabbata akan wayannan ababen nan sosai sannan ka zama cikakken mai bauta Allah in ba ka tabbata da wayannan ba hawa yau akidanka da saura amuna fahimta ko na'am فالصواب بلا شك ان تقسيم التوحيد الى ثلاثه اقسام ما لاتي ابيندا يزمو ديدي فالصواب ابيندا يزمو ديدي بلا شك باب شك ا cikin wanga al'amari abinda yazmo dede shine wani abu anna taqsim at-tauhid ila thalathati aqsam tauhidi babu shakka ya kashkashi uku shegu sami yace wanga babu shakka cikin shine abinda yazmo dede dukkan wanda yake son ya fahimci Allah duka to ya kamata ya san anyan gane Allah ya kamata ka bi ayoyi guda guda uku ka bi a tauhidur rububiyya ka gane wane ne Allah a wannan bigire ka bi a tauhidul uluhiyya ka gane wane ne Allah a wannan bigire sa'annan ka bi a tauhidul asma'i was sifat ka gane wane ne Allah a wannan bigire
tabbas baka gane wane ne Allah har ka san wani Allah kake mai bauta shi ka duwaye na ababe guda guda uku in ka bar kowanne daga cikin su duka har wa yau kana da nakasa a wurin gane wane ne Allah kun gane ko wannan shi ya bambanta mu da sauran akidu duka baki daya kowanne akida tana da zarafin da ta ci ma Allah imma a rububiyya ko uluhiyya ko asma'i wa sifat shari'a ahli sunna wal jamaa ta saya ta cika rububiyya ta cika uluhiyya ta cika asma'i wa sifat ta tabbatar ta cika wayannan ababin da duka baki daya shi yasa ta takiri kanta ahli sunna wal jamaa amma gane wa ko shi yasa akida ahli sunna wal jamaa ita ne akida ta tabbatar da rububiyya ta tabbatar da uluhiyya ta tabbatar da al asma'i wa sifat to wayanga akidu ko wayanga tauhidi guda uku gaba daya mallan ya doke su dai bayan dai yayi muna bayani su ke samu zo mu tabbatar da kowanne daya daga cikin su na'am wa zikrul arkan wa zikrul arkan da kuma mai wa shurut na'am wal wajibat na'am wal mufsidat fil ibadat na'am kullu hadha jaiz shaku sai mi ne ce muna ji a cikin karatu kowanne lokaci misali shi a ce ma arkanul islam masalan ko a ce ma arkanus salat ko a ce maka arkanus zakat ko a ce maka arkanus sawm ko arkanul hajj ko shurutus salat ko shurutus sawm ko shurutul hajj ko wajibatus salat wajibatul hajj wajibatus zakat mufsidatus salat mufsidatul hajj mufsidatus sawm mufsidatus zakat shaku sai ya ce idan ka bula littafai kana ganin wayan ga ababe kowanne lokaci yace irin yayi rubuta wayan ga ababe a cikin littafai jaiz ta dace kun ga abin da maluma kai a cikin littafin ga ba inda zaka samu hadisi masa da manzo Allah yace wajibatus salat ce zakaru sa ba inda zaka ga manzo Allah yace arkanus salat ce zakaru bash duk hadisi tun bukhari har karshen littafin ka duba baka gani shere ka ga manzo Allah ya zo gwada sallah shi ya nuna ya za yi sallah amma ba inda manzo Allah yake rubuta ce arkanus salat kaza wa kaza maluma ne bayan da manzo Allah yayi bayani ya kare shi suka zauna suka yi nazari suka ce a wayin ga ababen ga da manzo Allah yayi zakaro wayin ga sune arkanus salat wayin ga da manzo Allah yayi bayani su sune wajibatus salat masalan wayin ga sune sunanus salat wayin ga sune fadailus salat bayan nazari da karatu da maluma suka yi a cikin littafai shi suka rubuta muna wayin ga abu rubuta muna wanga abu sun rubuta ne saboda ni da kai mu gane abin da ke cikin addinin musulunci mu fahimce ne da mu yi ibada sun yi wanga ne saboda abin ya kare mu da sauki wurin ganewa ai muna ganewa ko shi yasa in da ba su yi wanga bane kullun addini ya ringa shiga muna duhu ba mu gane kanshi shi yasa ya kamata kowanne daga cikin su ya kamata mu gane to wannan shine karatarsuwa na maluma to ire-iren wayannan abu sai maluma suka ce tauhidi ma yana nan guda guda uku akwai tauhid rububiyya tauhid uluhiyya tauhid asma'i was sifat ba don komai ba saboda a kusantar maka da ilimi saboda ka gane wane ne Allah an mun gane ko na'am mutafi li'annahu min babil wasa'il wat taqrib shaku sami ne ce wanga min babil wasa'il ayoyi ne da ake bi wat taqrib da ayoyi ne da ake bi saboda a kusantar maka da ilimi a kusantar maka da abu ka gane ba an da chakwada ma karatun gaba ne a zobo ma da shi baka ganewa amma shegu sai ne ce muna bi kan wanga ne ba don kuma saboda mu kusanto maka da ilimin kai mai neman ilimi ka gane ko kai mai saurara ka gane abin da ake so ka fahimci game da wanga addini na'am wa hasrul ashya'i li talib al ilm sa'annan mutattara ababe ba don komai ba saboda almajiri mai neman ilimi ya iya gane baki daya na'am wa nahnu nadhkuru anna ar-rasul alayhi as-salatu was-salam na'am kana yadhkuru al-ashya' mahdudatan bil 'adad annabi muhammad sallallahu alayhi wasallam wanga anya da malum masu gabi wurin a ce arkanus salat kaza wajibatus salat kaza am gane ko kamar yaka ce aqsamut tauhid yanqasimu tauhid ila thalathati aqsam ko yanqasimu tauhid ila thalathati aqsam da malum masu ke fadiwa su kwaikwayo ne da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda manzo allah ko lokaci yana fadi adadin wasu ababe shi zakaro su shine kamar wana mithlu kamar me sab'atun yudhilluhum allah fi dhillihi wanda rana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sai cikin sahabbai yace mus sab'atun يظلهم الله يوم لا ظل الا ظله اكو wasu mutane guda guda bakwai
ranan tashin alkiyama Allah zai yi musu inuwa nan manzo Allah ya faɗi adadi ko bai faɗi adadi ba malumin sunna su yi wanga abu suna kwaikwayo ne da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma nan manzo Allah ya faɗi adadi wa salasatun la yukallimuhumullahu yawm alqiyama awani ruwayan da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ce salasatun la yukallimuhumullahu yawm alqiyama akwai wasu mutane uku ranan tashi alkiyama Allah bai magana da su wanga manzo Allah ya kididdige ko bai kididdige ba yayi ya zakaro muna ababe guda guda uku isa maluma su yi nazari she su ce kaman tauhidi ya kashi kashi uku wannan wa inna ma su yi fama ne su yi kwaikwayo da wani sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mun gane ko aha she mai malace wa ma ashbahi dhalik na'am وهذا نوع من التقسيم يجي مزا الله صلى الله عليه وسلم هكا وانغا ما نوعي ne na kasa wasu ababe amun gane ko to yanzu wannan shine jawabin da malai ya baye kan waɗanda suke bid'antar da kasa tauhidi gidaje guda guda uku yanzu abinda malai zai muna shine zai yi muna bayani menene tauhidul rububiyya tauhidul uluhiyya tauhidul asma'i was sifat kisa malai tajudi in kaje gaba kaga yayi bayani amma tauhidul rububiyya kaga wurin na page kaman 23 kenan ko ce amma tauhidul rububiyya falam yunkiruhu ahadun minan nasi fa kullu man aqarra bi anna hadhihi al-khaliqata laha khaliqun fa innahu lam yunkiruhu illa mukabaratan والمكابره ليس فيها فائده يزمال زي زي منا بياني تون وچه ساعتي منا ده توحيد الربوبيه توحيد الالوهيه توحيد الاسماء والصفات منينه توحيد الربوبيه منينه توحيد الالوهيه منينه توحيد الاسماء والصفات كاغوري مالا كاون دوباما منينه توحيد الربوبيه منينه توحيد الالوهيه منينه توحيد الاسماء والصفات نعم زو Now, amma tauhidul rububiyya. Now, bismillah, malam mi. Amma tauhidul rububiyya. Sheikh Usaymin yace amma tauhidul rububiyya. Menene tauhidul rububiyya? Now, falam yunkiruhu ahadun minan nas. Sheikh yace kaga tauhidul rububiyya lam yunkiruhu ahadun minan nas. Babu wani cikin halittun Allah da yake tauhidul rububiyya yace annas yace almuslimin ba wani da yake daga cikin mutane da yake tauhidul rububiyya dukkan halitta da ke rayuwa in dai sunan shi mutum to yayi imani da tauhidul rububiyya shire lalamu sai akan wannan kade da sai mu ce gaba da duniya ba arne kowa musulmi ne dan tauhidul rububiyya tauhidi ne ko ba tauhidi bane tauhidi ne Shekhu Usaymin yace kaga tauhidul rububiyya falam yunkiru ahadun minan nas babu wani mutum daga cikin mutane da yake shi da musulmin mu da arne mu da kowane ne daga cikin mu sai da yake imani da tauhidul rububiyya menene tauhidul rububiyya idan maluma suka ce at-tauhidul rububiyya ko tauhidul rububiyya shine maluma akida suka ce fi'lul 'abd shine aikin bawa ko afwan fi'lullah ko fi'lul khaliq aikin Allah akwai wasu ababe na nan muna kallo cikin rayuwar mu da musulmi da arne da ba ma guje ko wanda daga cikin mu ya tabbatar wanga aiki ba wanda ke yi sai dai Allah ko wanda yayi ya imani da wanga ko wani arne ne in ka boye shi ko wani kace mai wake kaza kai wanda ke duba antuwa da ake kai mai lissafi kowa wanda suke kai mai lissafi duka da za ka same shi ka boye shi kai mai wasu tambayoyi kan tauhidul rububiyya ya tabbatar mai ce eh ba wanda ke wannan abu sai dai Allah amun gane ko kenan wannan aikin nan babu wani halitta face shi da imani kamar eh wannan Allah ke yi Allah ne da ke wannan abu babu shakka wannan Allah ne yana nan kowa ya yi imani kenan ashe babu wani mutum da ke rayuwa duniya face ya san Allah nan kowa ya san Allah nan she ne wanda ya kima Allah bauta ya ga bari ya yi bautan turu bauta yi bautan turu she bari ya je asori she ce
bari ya zama kristiyan ko ya zama kaza ya zama abin da zai zama amma babu wani halitta malum masu yi wanga magana ne saboda su tabbatar da wani babban magana a cikin maganganu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi a cikin hadisi yace ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra babu wani abin da ake aiwuwar shi face ana aifan shi ne akan sani Allah dukkan yaro na da alida aife shi duniya face an aifo shi ne ya san Allah yana fadowa duniya ya san Allah ya san sama nan akwai wanda ya halice shi ya san kasa nan akwai wanda ya halice shi ya san ruwa akwai mai saukar da shi ini yazo ya tafi dare yazo ya tafi rana wata dukkan waye ga halittun duka da tuttai da ruwa da jujjuya al'amura mututu yana yaro yana girma har yazo ya girma ya sufa kowani halitta duka gaba daya da musulminmu da kafirinmu da mamagujenmu kowai ya imani ba wanda ke gamshe dai Allah kowai ya imani saboda manzo Allah ya ce babu wanda ake aiwon shi yazo duniya face ana aifan shi ne akan sani Allah shere yahudawa suka aife shi shi aice ya girma yana ba yahude majusawa suka aife shi ya girma yana ba majuse in nasara suka aife shi ya girma yana nasara in musulmi ya aife shi ya girma yana musulmi amma kowa ya imani Allah nan an ci ba wani ba maguje bakin ba maguje ne bai san Allah ne bai san ya bauta ma Allah ba ya ki tawhidi ya ki komi shi da mutane shi na tare ba wanda ke rikitar da su ma kaman shi shi ke rikitar da su gaba daya ana nan wani rana kawai gaba daya ya ja baya da bautan turu yace daga yau bai bautan turu kuma ba wazi ba komi ba mai wazi ba bai komi ba gaba daya dai kawai yace wan bautan turu gaban yi akai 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 yace bai yi lafiya daga yau Allah zai yi ta bauta mutanen da kansu abin ya shige musu to suka ce me ke faruwa me ke damunka dai kallis shi ce musu al-atharatu tadullu ala al-masir wal-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir laylun daj wa sama'un zatu amwaj wa laylin zati fijaj wa ardun zatu fijaj wa biharun zatu amwaj ala tadullu ala al-sami' al-basir yace musu al-atharatu tadullu ala al-masir alaman matafiya yana gura kaman eh wasu sun zo su wuce nan kenan anyan mutane da ka kai anyan shiga ga alaman kafafuwar mutane kasan shi ya design kafan mutane alama ne da ke gura wasu sun taka nan sun wuce ko anyan tafiya anyan da mutane ke bi kai ka kai wuri sai ga alaman kafafuwar mutane da ganin alaman kafafuwar mutane kana ganewa kaman ayi wani wasu sun zo sun bi nan ba kai ne farkon mutum ba ko ba kaman al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir diyan jaki tana nuna wa kaman eh ummanta nan ko ba kaman ummanta ta aifo ta yi ta yi nakuda ta aifo ta sai ce musu muna rayuwa cewa ga dare yayi da dare yayi cewa taurari su fito sama duniya ta yi haske muna gani da ku kalli teku sai ku ga teku yana nan da kanshi kowane lokaci ga kasa gaba da yantar irin ayoyi da ke cikin kasa shi ce musu ya ku mutane da wayanda alamomi da kuke ganin ga shin bai nuna muku kamar akwai wani daga nisa yanzu aka ina kallon mu kuma ina ji abin da muke yi shi ce wanga kane ne ya fada a cikin zuciya na nace ban bautan turar rakin ga in dai na wayi gari sama ta yi haske bayan wasu awoyi sama ta yi baki rana ta zo dare ta zini ya zo dare ya zo rana ya zo wata ya zo ga ruwa ga teku ga kasa na shi fire ga alamomi tewa muna gani kowane lokaci gaskiya wayan ga alamomin ga yana bar ina rikicewa ina ga alaman wani na nisa yana kallon ni da ku da rayuwar da muke yi kuma ni tambaye kuma kai ne kake da dakin ka kowa bai da shafi she kai kake da shafi cikin dakin kullun ka kulle dakin ka kafta amma kullun ka shigo dakin ka kai sai $1000 kan gadon ka yanzu ya kuri gadon na shike amma $1000 kai imani kaman kudin ka dai in ba wani na da shafi na yake budewa ya aji ko ba haka bane ko wani ke fasa sili na ya jefa kudin na ya aji ko ba haka bane
ashe shi dai Allah ma ba shi ya aiko maka ba annabi ba shi saman ka gaba da ya bullo kasan ka gaba da ya take kai halittan ka gaba da ka bullo gaba da samun kai kanka da kanka yana nuna haka ban akwai wani ubangijin da ke nisa yake kallo ni da kai wa inma Allah idan yana son ya kama bawa da hujja bai kama shi da hujja da yana kama shi da hujjoji ne daiwa bayan ayoyin Allah shi Allah ya kuma aiko muna annabawa ya aiko mu ya saukan musu da littafai ba don komai ba saboda Allah ranar da ya ce maka kai ka min shirka ka tabbatar Allah na da dalilai ba dai ba dalilai daiwa akan ka kan ka ga dalilan duk da dalilan ka kiya kuma ka zama mushriki an mu gane ko shi yasa Allah takan Allah bisa ga ayoyin Allah kowanne mutum yayi imani da shi idan Sheikh Usaimin ya ce فلم ينكروا احد من الناس تشيبي فكل من اقر بان هذه الخليقه لها خالق فانه لم ينكره شكو سمينه تشي فكل من اقر بان هذه الخليقه لها خالق دكان وندا يتبتر علي توندا موكي غاني غدوكا نا سما دا كسا دا تودي دا متاني دا دبوبي دكان وندا ya tabbatar da wanga halittun ga duka baki dai akwai wanda ya halicce shi fa innahu lam yunkiruhu ai fa innahu lam yunkir tauhid ar-rububiyya wanda ya tabbatar da wanga to bai ki tauhid ar-rububiyya ba tabbas da musulman mu da arnan mu duka idan ka tambaye mu waye halicci sama ya ce Allah waye halicci kasa ya ce Allah atantuwa kai babban bebo kan da kuke da shi cikin zango da yake rayuwa yake zango gaba ne yake rayuwa yake cikin ku yana kuna ga ana zuwa mai da akuyoyi da shanu da menene in ka tambaye shi kai malam mai boka waya halicci sama ya ce ma Allah waya halicci kasa ya ce ma Allah amma duk da wannan ya bude kofa wa zo wuri shazo ne biyan bukata duk da yayi imani Allah ya halicci sama Allah ya halicci kasa ya sa ya zama musulmi a shi dai ashe akwai wani babban gaba da yayar shi ta wannan gaban nan ba shi cikin rububiyya yana cikin wani wuri kafurtar da wannan abu da kiyayya wannan abu na shi ya tube mai riga musulunci cewa kawai kai imani Allah shi ya halicci sama ya halicci kasa ya halicci tudda ya halicci mutum bai sai sama riga musulunci gaba daya shede ya sa maka wani alama na imani amma awwayo baka cika musulmi ba tukun kuna gane wa ko na'am malam shi mai ce illa mukabaratan Sheikh Usaimin yace dukkan wanda yayi imani wanga halittun ga duka akwai mai halitta kuma bai ki tauhid rububiyya ba illa mukabaratan shede girman kai amma gane ko yayi imani Allah ya halicci sama ya halicci kasa yake saukar da ruwa yake jujjuya da al'amura amma girman kai shi yasa yake ma Allah bauta girman kai shi yasa yake ma bauta Allah kisa dukkan wanda kuka ga ya zama mushriki ba komai bane girman kai wallahi wanda ya zama mushriki yayi da har bari ya gani bari ya daure laya saboda layan ya biya mai wani bukata ba komai bane girman kai dukkan wanda yake kaman ya kamata ya je wurin wani mai boka ya kai mai kara ba komai bane girman kai ne ya rina da sha'anin Allah yana ga bukatun shi ma yafi karfin Allah shi sai ya je ya fadi ma wani shi sai Sheikh Usaimin yace ba abin da ke kama mutum wanga abu shi dai girman kai sannan wani abu walmukabaratu laysa fiha fa'ida Sheikh Usaimin yace girman kai kuma ba wani amfani ciki girman kai bai da amfani ba abin da ke damun ka da ya kusa ya fi karfin Allah ma har yace ya fi karfin Allah ko me kake damun ka Allah ya fi karfin wannan abu shi sa dukkan wanda yake rububiyya duka ka ganshi girman kai ne to ga malai sai ba mu babban misali cikin wa'anda suka yi girman kai kan rububiyya kan ubangijin ta kan Allah kaman wa fa masalan fir'aun masalan kaman fir'auna ankara an yakuna hunaka rabbun fir'auna yaki gaba da yace ba wani ubangiji ba wani wanda ya halicci sama ba wani wanda ya halicci kasa ba shi fir'auna yaki wannan abu gaba da yace wani abu wa qala liqaumihi fir'auna ya miki a cikin mutane sai yace musu wani abu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi lokacin da annabi Musa ya tunkari fir'auna ya mai bayanin Allah yayi mai bayanin Allah madauki sarki fir'auna da ya ga alaman asirin shi ya fara tonuwa don ko bani isra'il da suke mai bauta
sun tabbatar Fir'auna ba shine Allah ba akwai Allah da ya alici Fir'auna ya alici kowa amma wa inna ma girman kai da nuna musu iko ya musu kamar bauta dole da annabi Musa ya buga da Fir'auna ya tona asirin Fir'auna gaba daya wani rana sai Fir'auna ya mike cikin mutane sai ya ce ya ayyuhal mala ya ku malau ya ku fadawana ya ku manya rauke tare da ni ma alimtu lakum min ilahin ghairi yace ban sani ba kuma na tabbatar ba ku da wani ubangiji da za ku yi mabauta ko ma baya na ni Fir'auna Fir'auna ya kore allantaka Allah yana haka man babu wani abin bauta kaman Allah babu wani abin bauta sai dai shi Fir'auna a cikin wannan aya shi Fir'auna yace ya ku bani Isra'il ma alimtu lakum min ilahin ghairi ban san ku kuna da wani ubangiji ko ma baya na ni Fir'auna ba yanzu me zai she yace ma annabi mu she yace ma hamana yace fa awqid li ya hamanu ala at-tin faj'al li sar'an la'alli attali'u ila ilahi musa wa inni la adhunnuhu min al-kazibin bay kariyata das she yace ma hamana yace ya hamana ka gina min wani dogon gida wannan dogon gidan ne san hau saman wannan gidan nan bi Allah annabi musa wannan Allah annabi Musa nan bish sabaron komi ba saboda na tabbatar annabi Musa yana cikin makaryata makaryaci ne annabi Musa babu wani ubangiji she dai ni Fir'auna malumin tafsiri suka yi wani bayani wanda yake wasu malumin hadisi sun da'afa da wannan ruwaya suka ce Hamana she tara masu aiki contractors kare da Hamana ya tara malumin suka ce kusan wurin 10,000 ba masu aiki ba contractors kare aka gina dogon gida malumma suka ce a wannan zamanin ba dogon gida kamar wannan gidan da aka gina gidan aka gama aka yi ma Fir'auna wurin hawa ya hau har sama karshen gidan ya bar aka kawo mai baka da kibiya ya sa ya kalli sama ya ja kibiya ya sake ya jefa da ya jefa saboda Allah yana so ya tabbatar da kariyar Fir'auna kibiya ya tafi suna la shega kibiya kuma ya juyo ya komo da zai faro kasa suna doka ce so kaman ga baki kibiyan da jini she Fir'auna ya ce kun ga na to na gama da Allah annabi Musa ba wani Allah kuma suka tabbatar da wanga abu suka kuma yi mai bauta ranan da Allah zai yi maganin su Allah ya aika malaika Jibril ya zo ya buge gini da ya buge gini malumma suka ce yana buge gini she gini ya karye guda uku guda ya fari ta inda rana ke faduwa ya fari ta garu guda ya fari cikin teku guda kuma ya fado kan masu gini malumma suka ce ba karamin mutuwa aka yi wa aka yi wannan ranar shikenan yanzu Fir'auna ya ke allantaka Allah ba don komai ba saboda me a cikin zuciyar shi da kansa ya tabbatar akwai Allah da ya alici sama ya alici kasa ya alice shi shi Fir'auna amma saboda yake allantaka Allah shi yake wannan abu to malam me yasa Fir'auna yake wannan abu walakin hadha al inkar inkarun bil lisan cewa Fir'auna ba wani ubangiji she shi malam yace inkarun bil lisan yayi kiyayya ne da halshi shi kade amma wanga magana ba shine abin da ke tabbaci ba shi Fir'auna ne yake maganan ga da kansa ya tabbatar akwai Allah da ya alice shi kun gane ko misali shine wanda ke cewa shehu ya san gaibi shi da kanshi ya san maganan da yake fadi wanga kariya ne amma saboda ya tabbatar da kariyan shi shi ya fadi wanga maganan yana so bai so ya fadi kamar wanda ke cewa wasu addu'a wani in shehu yayi addu'a addu'a shi ma yayi kafi karfi ma da wasu annabawa shi da kanshi ya san maganar da yake fadi wanga kariya ne amma me saboda ya tabbatar da bid'an shi da shirkan shi sai ya wanga magana a ce wai an zo kiyoma shehu na da minbari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da minbari na rasu da Allah mai maganar ga shi da kanshi ya san kariya yake ba ma tsorara ba wallahi mai maganar shi da kanshi ya san kariya yake amma wa inna ma me saboda girman kai yana son ya tabbatar da bid'ancin shehu wanga magana ki sabai Allah babu wanda ke taba allantakan Allah cikin abinda Allah ke yi shede girman kai ki sa Fir'auna yace babu wani ubangiji sam shede shi shi da kanshi ya san yana da fadan baki dai amma ya tabbatar
akwai Allah da ya halice shi wani babban abu ya taba faruwa da Fir'aun faji ya zo ma bani Isra'il ba ruwa guri ya kulle gaba da komai ya bushe ana ta mutuwa akai ma Fir'auna kuka akai mai kuka akai mai kuka ya rasa ya zai Fir'auna ya ga kai yanzu dai ya kamata a jefa tawul kusan jefa tawul kaga kamar abin yanzu dai ba mutumin kuma shi ba sarki shi Allah ka rasa ya da kai ka jefa tawul ka ce yanzu ban iyawa shikenan shi Fir'auna ya shiga daki ya doko rigan kwataku ya sa a zamani kuma an san mai sa rigan kwataku talaka kenan las Fir'auna ne zai bar bani Isra'ila ce yau she na yi muku adari daga sama she na zubo muku da ruwa ya sa rigan kwataku ya doko rigan sarauta ya sa ya kulle shi gaba daya ba ka san abin da ke cikin kasa ba ya tara sojoji ana tafiya maluma suka ce aka yi tafiya aka yi tafiya aka hau sahara aka tauri mai nisa ana kaiwa sai ya raba sojojin uku ya ce wannan ku sai ana shi da kashi biyu sai suka ci gaba da tafiya aka yi tafiya mai tsawo shi kuma fidda kashi na biyu ya ce kuma ku sai ana aka yi tafiya kuma mai tsawo sosai kashin karshe ya ce to kuma ku sai ana ya saura shi kare ce yanzu ku bani zani kawo ruwa Fir'auna ya miki anya tun suna ganin Fir'auna Fir'auna yayi tafiya yayi tafiya yayi tafiya ba gani shi sam an ya bace bayan ya bace ya kai wuri ya duba dama da hagu da ko ina ya ga ya tabbatar ba ko she fi da rigar sarauta ya aji ya fi da komi ya tsora rigar kwatako bisa ga maganar bani Isra'ila suka ce sai daga an sai ce Allah sama ya bushe Allah Allah ka tausaya mana ka zubo mana da ruwa Allah ba addu'an da ke ba Allah ban shawa kamar wanda ya san shi tantiri shaitani ne ya komo wurin Allah da ya addu'a yana juyawa zai zo ya zo ya iske su yana zuwa yana anya sai Allah ya zuda ruwa ruwa ya ta zuwa suna sai suna jiran bullowa Fir'auna dan Fir'auna da ya rabu da ƴan karshe ce zai za ne kawo ruwa ana nan zai bullo ga Fir'auna zuwa ana ruwa shikenan fans kenan ana ta daga mai annu Fir'auna ka ci ga Allah ashe ya je yayi doba ne ya je ya kama kafa Allah kaga ya tabbatar Allah na nan wannan kauli ne na bani Isra'ila ya tabbatar Allah na nan amma shi gantaka da girman kai kawai yace sam kuna so ba ku so ba Allah ya komo gida shi sa Allah taka Allah ba wanda ke kin wanga abu sai dai girman kai shi ku sai ce girman kai kuma babu amfani abun gani ko girman kai kan ubangijin takan Allah ya bar Abu Jahl bai musulunta ba ya bar Abu Lahab bai musulunta ba ya bar Utba bai musulunta ba da sauran abun gane ko na amala fa huwa jahdun ma'a tayaqqun fil qalbi bi anna al amr khiraf dhalik tun tun da yake yace saman ga ba Allah ya halici ba kasan ga ba Allah ya halici ba ba Allah ke saukar da ruwa ba ba Allah ke alita mutum ba ba Allah ke jujuya al amra ba dukkan wanda yake wanga abu yana da tayakkuni yana da tabbaci cewa a cikin zuciyarsa lalle abin da yake fadi wannan ba haka bane shi da kanshi ya san yana fadi abin da yake ba na gaskiya ba eh inda ka tabbatar wani Allah shi ya alici sama to kai da kanka san magana da yake fadi wa cikin zuciyarka nan ba haka bane duk wanda ya fadi wanga magana ya tabbatar wanga magana kariya yake yi amma yana da yi ne kawai sannan wannan ودليل هذا قول الله تعالى نعم وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فرعون لوكاتين دا غدا كان مي بياني الله انتك الله يا بربني اسرائيل ده شي رسول كو سيس بوتا ما الله يكيا النبي موسى ينونا مي ايوي دبن دبن النبي موسى يجي فايتا تشي يزمو ماتيجي ده تورا حنو سا تشكي ريغا سي حسكي ga ayoyi Allah ce fa arsalna alaihimul jarada wal qummala wad dafadi'a ayatun muqaddama ayatun mufassalat Allah ya nuna musu Allah ya nuna musu ayoyi daban-daban wayna ayoyi nan duka jahadu biha shi suka kiwaye nan ayoyi ba wai bai imani da shi cikin zuciyar shi ba yayi imani da shi cikin zuciyar shi ki ya kiyaye ce banji amma gane ko kamar wani a mai wazi a ce mai hey
bar tijjaniyancin bar bid'a bar bid'a bar bid'a wani ma da aka dame shi ce kai ko mun je kiyoma ma Shehu Ibrahim na huta mu ba mun bi shi huta kaga mun ba lafiya ko to yanzu ku bari tambaye ku wan ya san sunna gaskiya ne ko bai sani ba ya sani ya san sunna gaskiya ne sosai amma wa inna ma yanzu yana nuna muku girman kai ne kuna so ba ku so jikina duka ya zama kulli banci eh ce kuna je kiyoma in Shehu Ibrahim ma huta yake to ban zama aljanna eh wani ce to Shehu Ibrahim ba ma ci aljanna aljanna bai dadi gara na ta huta eh to wani girman kai ne the king gaskiya shi ke sa mutum yayi wanga magana kisa bayin Allah kun ga wanga akida nake kai wallahi dan sunna kai fariya kana ka abbi sada saboda nayi imani wallahi babu dan bid'a ko wani mushriki dake cikin zangon mu ga face ya tabbatar akidan ahlus sunna ita ne gaskiya wallahi babu wani da yansu face ya imani ga cikin zuciyar shi ko wanda yansu ato ku duba da babanni mu nan ga lokacin da aka fara da'awar sunna ba su da su yan sunna ko ba ka bane suna ga kiran su ce ai ga yan sunna ga mun kirai ga wahabiyawa ko ba ka bane da su gara sai suka ce ah yanzu ma mu duka yan sunna ne ko ba ka bane ko yanzu mu duka yan sunna ne to Allah sa ku zama ahli sunna eh ki sabawa Allah babu wanda ke rayuwa miki yin sunna face ya tabbatar wanga akida babu wani akida ingantacce da Allah da manzon sa suka sansa kamar akidatu ahli sunna wal jamaa ki sa Allah tabbatar da mu akai fir'auna da mutane sa jahadu biha shi suka ki gaskiya suka ki gaskiya wastaiqanataha anfusuhum suka tila samara suka bar rasu ta tabbatar kamar eh su ki gaskiyan kan dole suka ce eh wan kariya ne ka san mutum yana yasan abinda nake kinga gaskiya ne amma shi karantar da zuciyar shi ce kuna so ba ku so bayi kuna fahimta na ko kamar yanda Muawiya ya zo ya gamu da Abu Jahl su biyu kare ya ce Abu Jahl yanda kake jijji da kaga kamar kai dan Makka ne haka ne ma dan Makka ne ko ba ka bane Abu Sufyan da ya sunan shi ga da Abu Jahl yace yanda kake jijji da kaga kamar kai dan Makka ne haka ne ma nake dan Makka yanda kake ci da danginka haka nake ci da dangina yanzu Abu Jahl bari tambaye ka yanzu karantarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yin yanzu bari tambaye ka ni da kai ne kade mu duka kuma ƴan Makka ne yanzu bari tambaye ka maganganun da Muhammadu ke yin gaskiya ne ko ƙarya ne annabcin Muhammadu nan annabci ne ko ba annabci bane Abu Jahl ya ce mai eh annabci karatun ne ake karantan gaskiya ne mu'jizan da ake mai gaskiya ne to amma bari tambaye ka mu da Bani Hashim sun shayar mun shayar sun girma baki mun girma baki sun yi hidiman Kaaba mun yi hidiman Kaaba yau she suka zo suka ce suna da annabi yau she mu za mu samu ba annabi she ce to bisa ga kan wan yayi da'awa yayi komai zai fadi ni Abu Jahl bai imani shi ya san gaskiya ko bai san gaskiya ba ya sai amma wa inda ma mai girman kai shi sa maganan karshe wayanda suke magana su sai da'awan ba usulubu ciki da'awan ba kaza ciki ba usulubu ba iya magana ba iya menene ba yanzu ata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce manzo Allah ma alayka illa albalag ba abin da ke kaka kai ka isar kawai amma wa dai imani wane ne zai karbi wanga sako wane ne bai karba wannan ba batun ka bane batun Musa Allah ne shi sa wanda zai imani da Allah in mai son gaskiya ne ko ya gaskiya in ta zo mai karba yake kun gane ko saboda wasu sai su kafa dalili cece da Allah ma dai aiki annabi Musa da Allah zai aiki annabi Musa wurin Fir'auna kullal lagina abinda ke ba aushi duka in sun doka wanga aya inda suke sayawa ke fa qula lahu qawlan layyina shassa ya wurin ai ba wurin Allah ya saya ba da Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyina cece me
la'allahu la'allahu yatazakkar aw yakhsha qawl al-layyin an ya isa yayi imani ya isa yayi wana yaji tsoron Allah amma da aka yi qawl al-layyin ya imani ko bai imani ba ima ashe ba uslubun magana kake sa a karbi gaskiya ba zuciya mai son gaskiya ko ya gaskiya ta zo tana karba ni kun gane ko kai masu uslubun ma wani tasiri suka yi cikin da'awar sunna masu usulubin wani tasiri suka yi wayan da ba su yi usulubin ma ba suka aka ce ba su da usulubin tasirin su hawa ya agwabe da mu da ku duka kan tasirin su muke kowa ka bani da aka zagi Malam Abdulsamad tasirin da yayi dukkan masu zagin dawashi waye irin wannan tasiri bashi da aka zagi Sheikh Adam Baba dukkan masu zagin shi waye irin tasirin shi bashi da aka zagi Sheikh Tawfiq dukkan masu zagi shi suka waye irin tasirin shi bashi kuma hawa ya agobe ma wasu masu na rayu su irin kokankanin tasirin su ba to yasu da ku da su suwa suka yi dawon Allah ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka bashi musulunci ga kan dawa an kama shi aka hone shi aka nade kaki aka zuba mu fuskanci wani ya doko kashi shanu ya shashafa ma fuskan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na salla an doko tumbira kuma an zo an dora mai sallallahu alaihi wasallam shi ne manzo Allah bai dawa ba ko manzo Allah bai magana ba ko shi sa gaskiya mai son gaskiya yana karban gaskiya ne da ya jino yana karba ne da zuciya daya amma ka ji wani kaulin layinan ana ce ma mutane mushrikai kai ne wa zaka ce musu mushrikai ai malamin sunna bai ce ma wani mushriki shi ya tabbatar da ayoyin alqur'ani da mun ce kai mushriki ne shi mu doko ayoyin Allah mu tsuba ma da kyau amma ba ruwan mu ce ma kai mushriki ce mu na kai mushriki yana mu da daji muna ce ma mushriki ne ba don kai ba saboda kaka mutu kan shirka shi sa kana so baka so mun ce ma wani mushriki in bai maka ba kai kaje ka sai fata kunni ka ga kanat ka daddaure fata nan uka ka tanki iso ka bacci amma in dai an yi shirka wallahi mun ce ma mutum kai mushriki warai ko ba ka bani amma ai ban mai irin munafuncin ka a aikin ga kaza da kaza muna mai wani lele ya kare cikin lele lele ne je kwanta gida da dare ya mutu yana yi nuna mu ce wai shirka ne yayi sauri sauri ya bari tun bai shiga cikin ushin Allah ba shi yasa wani kaza aiki kaza shirka ne wanda ke yin shi mushriki ne dun da alqur'ani ya fadi hadisi ya fadi kana so baka so mun fadi sabai an ce musun kafirta bane tana mutumin ababu sabai ku san su fito an fito yaki kai da kanka da kaji yaki me za ji ai za ji a mutu in ka ji an ce za ji yaki za san me za ji ai za ji a mutu wai za je kama zaki zaki ke shigo unguwa shi tana kafta na sata yaran mutane tana kashewa shi wani mai fim ya bullo yace wallahi ya kamata mu tuka mu fito mu dai zaki ga mu kashe aka ce mai hey malam zaki ne yace to mu fito mu duka ba kullu tai ta kashe mu ya kamata mu tuka mu fito ana ta ce mai malam samu hakuri zaki ne yace kai zaki be ni yanzu hukuku ke lusu min fi ina kun fito ne kawai a fito ni ko ya ta bullo ban guduwa shaka ce ko mali ya ce eh to ana tsoron fitowa ya ba mutane fi ma aka fito shikenan zaki da ya ba wuri guda za a bi shi ba ko shaka ce to ga anyan ga anyan ta nan ga anyan ta nan ga anyan ta nan shi guda ya zo ya ce to shi mai fi mun na gaba ce ce kai da kai da kai da kai kubilan kai da kai da kai kubina shi da aka ga yana da film sai aka ce kai ka da bina ce ji ya bulle mai edu ba mai raba mutane ce malam zaki ne yo ce ce a an san zaki ne kai ka da bina mana ce to kai kana da zaki kana ce ni karin bina ta kashe ni fa wato shi yana da magana yana magana na duka bai da film kasa abin da baka kai kaka jawo makanka da kaji an ta yaki zamanin manzon Allah me aka ji ai an ce a mutu sabai sabai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an fito yaki ana an ya sa so gida sabai na baya shikenan guda ya daga kansa
kwanci munafukai cikin sahabbai daga kace ce ga su mun zo Allah gaba yace da su mun zo Allah amma mai komi komi amma mai an tattare komi komi suke gaba shi guda yace kai maganganun da kake fadi ma annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam wallahi na je fadi ma manzo Allah ya sheka da guri yace manzo Allah wai ga ka maganganun banzan da suke yi game da kai bayi Allah yaki aka fito sun te su bada wuyan su a balle ayar yaki aka fito suna fadi wanga magana da mai fadi wai zai fadi ma manzo Allah suka sheko da gudu suka iske annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace maganganun da kai kenan suka ce manzo Allah ya rasulullah inma kunna nakhudu wa nal'ab manzo Allah fira da hidadi ne muna wasa da kai muke wanka magana manzo Allah ya ce musu kai abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un yanzu kun yi wasanni da wargi da Allah da manzonsa da ayoyinsa za ku yi ta wargi da shi to ga kaulasa suna so su yi ta su yi itizari sai ya yafe muna manzo Allah ce la ta'tazir yanzu ba lokacin yi itizari bane kat kafartum duk baki ne maganar da kai inga kun kafurta kat kafartum ba'da imaniku suna tare da manzo Allah fa kuma yaki aka fito ana ce musu kun kafurta bayan imaniku balantana kai ne ka daure laya kana yawo cikin zango ana ga alaman laya cikin kugunka ana magana ana cewa malanci ne kana ban cirewa laya ne yana taimakona kai mushriki ne sahabi an ce bai daure laya ba duba abin da yayi an ce mai shi mushriki ne balantana kai shi sa wallahi kai ne ka san kai mushriki ne she wani na maka wani lalabe sai ya ce ma aikin da kake yin ga aikin shirka ne wallahi ba maki yin ka duniya ne kai shi ci salu umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mu akida mu kenan karatta su wani annabi muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam wani yazo karba musulunci wurin manzo Allah da yazo laya na kan wuyansa yana faman karba shahada manzo Allah na kau da kai sai da aka ce mai fidda bi wuya ya kama ya sunka yar sannan manzo Allah ya juya ya kalle shi ce la ilaha illa allah muhammadur rasulullah tabarallahu me zaka saurayi shi sa idan ka siya maka akida kana siyawa karka yadda wani abu na shirka idan an ce mata shirka girin ko kaman bugun iska take wallahi bawo Allah gudu ka barshi saboda shirka da ya shigo cikin rayuwanka yana juya maka al'amari duka baki da yake nan shi sa fir'auna da mutanensa jahadu biha sun ki ayo Allah sun ki allantaka Allah wastaykanata anfusuhum suka bar zukatansu ta tabbata akai dole suka tabbatar da wannan abu akan zuciyarsu tole me yasa zulman wa uluwa zalunci da girman kai suka ki karban gaskiya fir'auna da mutanensa zalunci da daddaga kai da girman kai yasa suka ki karban gaskiya yasa suka tabbata akan wannan bata suka hallaka kai baki daya yasa al'umma ne muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine tauhidur rububiyya tauhidin ubangijintaka yasa daga yau da kaje an ce maka tauhidur rububiyya shine tauhidin ayyukan da ba wanda ke yi shiri Allah kaman mutun yayi imani Allah shi ya alici sama wannan tauhidur rububiyya mutun yayi imani Allah shi ya alici kasa wannan tauhidur rububiyya mutun yayi imani Allah shike jujjuya al'amura wannan tauhidur rububiyya mutun yayi imani Allah shike zuwa da rana sannan shike zuwa da dare shike zuwa da yini shike saukar da ruwa shike sirar da siro shike azurta bayu mutun yayi wanga imani duka wannan ana ce mai tauhidur rububiyya an mun gane ko to shi sa yanzu ba ku ji batun yanka ba ba ku ji batun neman bukata ba ba ku ji neman lafiya ba ba ku ji neman wasu ababe ba to wayannan ababe ne mun ji su cikin sabon soran tauhidi guda biyu an mun gane